Shugaban kasa Muhammadu Buhari ya kaddamar da sabon tsarin da zai ba wa 'yan Najeriya damar samun kuɗi a dukkan ƙarshen wata, koda ko ba sa aikin gwamnati. Matsalar kuke nan mata, yanke hukunci ba tare da kuɗi da ciki ba. An yi kira ga maza da su dinga kulawa da haƙƙin iyalansu. Maza kenan, su ba kaman ƙwarya ba, ballantana in ka je siya ka ƙwanƙasa ka ji mai ƙwari. Daga ƙasashen ƙetare an ci gaba da cika a filayen ƙwallon ƙafa duk da cewa ana kururuwar cutar corona. Zarge labari mai cike da sarƙaƙƙiyar rayuwa cikin wata alƙarya mai ɗauke da wasu al'umma mabambantan ra'ayi ɗabi'u da kuma halayya. Ba na buƙatar ganin fuskar har abada, don Allah ki fito ta fita daga shagon nan tun kafin mummunan al'amari ya yi baya. Tsalle ɗaya ake wa da rijiya, amma sai yin tsalle dubu ba a fito ba. Wani ke fi da kai. Amma ba ka damu, wata biyu ne kacin. Wai yaushe rabanki ne ma ni da ganin bakon watan nan naki, yau sati nawa kenan? Umma ya kai wata biyu. Wata biyu? What? Kai kayin ko kuwa yaya abun yake? Zarge! Na rantse ba za ta sau ba, bindiga a cikin ruwa. Ni Hadijja kun ce zani a kasuwa, to dudu kwana nawa a cikin gida? Zuciya na tare da abin da take kauna, ko da yana kusa ko nesa. Hakan ba zai hana ta shauƙin ko begen masoyinta na gaskiya ba. Damuwa ta ita ce. Har ga ta shauba zuciyata da nuna kulawarta a gare ni. Ai ni na sani, wallahi na sani, dama tatsuniyar gizace ba ta wuce koki. Yanzu zaka daga jan faru kuma kuma magana da muka tattauna shikenan a wajen. Ki san wani bani abu ne mai sauki, amma gyaranta sai an sha wahala. Tuna shi ya komai sauki a wurina. Masu iya magana kan ce duk abin da kika ga ya koro kwado daga ruwa har ya fada wuta, to hakika wannan abin ya fi wutar lafiya. To ki adana kalamanki, wala Allah za su yi wa masu rubutun kaya amfani. Kasan duk wanda ya haɗu da shi dole sai ya zarge. Kuma ne farko zai yi ƙarshe. Haƙuri da tausasa zuciya shi zai magani wannan matsalar da ta faru. Kin mun bayani mana me ke faruwa ne wai? Ba a ji mutuwar sarki a baki na ba. Da za a ce ki mun kirin wannan abin ki haifa mun da kake kokarin gidan ta tare ni da ke kiki mutu. Chichi! How? Impossible! Kuna nufin duk abin da aka faɗa min ba gaskiya ba ne? Dama hijabin Naja'atu ne da sunan manta ban kawo mata ba, shi ne yanzu na kawo mata. Hijabi kika kawo? Naja'atu ya ake? Zargi! Zargi, ƙataccen shiri mai ƙunshe da jarumai matasa 'yan zamani. Za mu fara saka muku wannan shiri na zargi a dukkanin ranar Talata da misalin karfe 8 na dare. Kada ku manta, ku yi subscribing channel ɗin Al-Tahrir TV da kuma Zarge TV tare da danna ƙararrawa wadda za ta sanar da ku alama da zarar mun ɗora shirin. Zarge, mugun ƙulli.